ina ka zo na je na ɗauko yarinyar mutane banda ko sisi mun zo shopping da ita dan na lillahi ka ba za ka gane ba ne irin packaging din nan dai da ƙarya da muka saba ne yasa na ɗauko ta banda ko sisi mutumi na ni yanzu yawwa ka zo ina nan abin supermarket din nan na kusa da Habibu yawwa kai sauri ka zo yawwa ina jiran ka kin fara ɗiba gane nan zuwa abin da ya 100 dai ki duba gafa ki ɗau na 5,000 yawwa na ma gaya miki ga ki ɗau na 5,000 yawwa ki duba yanzu shi kenan ko kuma akwai wannan gabba ki dau abu min dan arha dan tsada za ki dauka yawa kai sauri ka zo muna cikin gurin nan ban da ko sisi ai kin gaba dauka ko kuma da saura shikenan to mu je mu shikenan abin nan din ko kuma akwai kamata a ce kin abin yanzu kai sauri ka zo ban da ko sisi ina gaya ma ban da ko sisi kana gaya min wai me sai da kakanmu ta ce in daina ƙarya sai da amma gashi nan na je na ɗauko fanjam na ɗauko wadda ta ai kin gama dai komai ɗauka clean and clear yawwa ai za a biya gake damu hello na ce maka kai sauri ka zo ban da ko sisi yawwa ka zo in ka zo ka gudu ka bashi kuɗin lillahi sai da gwaggonmu ta ce ƙaryan nan ba tabbas ba da abin nan yawwa layin bai ƙare ba ko ai ba zai ƙare ba dan Allah nan ba inda ake sai da jagwal ɗin waya malam nan ba inda ake sai da sakan ɗin waya jagwal haka shi kenan aiko? shi kenan amma na ga kamar yayi kadan ya kamata a ce an ƙara a ƙara ni ubanki ne daga taimako? to amma ai na ga yayi dan ayi sorry ai calculating a gaya mun kudin abin nan ka duba ba ka gani fa nan kwamfutar ba ta daukewa haka sai a aje a dawo aikin ku garanti ne kenan inna lillahi sai da gwaggon mu ta ce in daina harkan nan ta ƙarya sai da gwaggon mu ta ce in daina to gashi na faɗo abin nan dan Allah ba ku da bayi a nan kusa ne dan abin nan din sai abin nan haka wallahi gaba ɗaya 100,000 haka kawai ban ci nanan bananan ta ci ni kawai daga ɗauko ta dan samu a yi abin nan na sha ba za ta ɗau biskit ɗin 30 ba ko na 20 kawai ta je ta ɗau kayan 1,000 yawwa